Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam. Allah ya rantsa da taimako na kenan. Taimako kuma? Taimako akan me kuma? Me ne kake mai dana taimako? Allah ya ranka shi da na so wajen sati uku. Yanzu wallahi ban san abin da yake ba. Sati na? To yanzu kai jika majikari da kai ka ce ka zo kan iske ni ma kai baka san ayyamu hadda nake ciki ba sai ka zo wai kana ce wai kana da taimako. To ni me zama na taimako? Taimako kawai ka neme shi wurin Allah. Ina ganin kamar karshe kenan. Malam mutane ba kuwa da zuciya kawai ka zauna kana zaman kashe wando sai ka da Allah ni ka tashi ma kan wani ya zo ya ga kaman kana girmama ni tashi da Allah ya kamar ya yi maka addu'a kan me da Allah malam ka bace min daga ni ba zan yi ba an kiya taimaka din mutane kawai mutanen banza sai ku zo kuna tarko mutane maroka ni na kasa gane ma malam lura election da yan gwamnati ma na dai ko kuma dai ne yan gari ya hini karhi ya hini kundodi ya hini kwadi waya tana da taimako gari bai sani ba ko ni garin bakin ci to ya za a yi in ci garin bakin ta taimaka mu a nan magana ba ta Kenan ba za ka taimake ni ba. inna lillahi inna ilaihi raji'un Nan ka dawo kuma. inna lillahi wallahi inda na san da na taimaka Har yanzu baka gaji da guduwar ba. malam inna lillahi malam wallahi na yi gabo malam ni cewa ni ban taimaka mai kawai sai ringa bai zuwa yana ta kullo min aljani na ina ganin wallah malam inna lillahi wallahi malam a taimake ni malam a taimake karatu malam a dai hakuri yanzu dai ni za a yi a taimakan malam don Allah a taimakan malam a taimake ni Ya isa ka yanzu in ka tayi kuma ran da azumi kamar Allahu la ilaha illa huwa. na'am na gane Wallahu. to Kula udurin falaki. To, malam. Kula udurin bin nasi. To, malam. Ka rike su duk inda ka tai. To, Ka malam. gane ba aljani ba koda wani ka san cutar ka. Ba zai cuta ba. to na Rike wannan. gode malam na gode malam to yanzu malam ko dai in kwannan Akwai matsala malam. Babu abin da ka samu. babu abin da ka samu. to ko in kwannan